dan jarabaci ne kai Amira ta mun akuya ta san makamar taya ta ina zuwa ta ce wallahi ba zan baka ba kai Amira gaskiya da ranar nan kin bani wahala wallahi azumi ne na dole ranar nan nayi azumi dore ne wallahi ta ko alahira muna kusa da Amira idan ka ji Amira alheri ce Allah ya sa aure ki kika aure na haba ya hakuri dan Allah hakuri ana baki hakuri ba ta san me nake shi ya gane me ya hakuri ana to me nayi ai ba ba auren sati daya auren sati daya ai minus din abincin sati da Allah tuwa nake da Allah ke kuma daga wannan auren sati daya waye gaskiya kana da farin jini Gubanin dana ga abincin sati ɗaya ma Allah tuba wa. Hello? An iya amsa waya. Ya gari Ali? Haɓar Allah. To Ali ba na tsaye ka wani yanzu macen ta aure ni ma ta aro dan iska. Na nan zai Allah hekaran nan ba hekara aure ba ke hekaran saki ce. Kaji wani ne yake tambaya ta hafi nuya na ce ga nuya na ina cin uwa na. Hekaran kiristan ma sun daina sallar. Wallahi kiristan wannan iska ya ce ɗari na kenan ba zan tafi nuyan nan ba. To yi kenan ba ni ita amma aje gidanta da muranda yanzu nan ma na ko murinda kake ba ni ita ta Ko kuma kina yi ne? ni yawa auren sati daya bashi akwai matsala wallahi mama to ke in kin zo zaki auren gidanki da fisi kola in kin san gidanki ma muranda wallahi in na aure ki ma ina cinye gara zan kore ki gidanki da muranda akwai firiji a gidanta ka fara tambayar ta gara buhu nawa za a yi mun yawwa za mu hirya gidanki da maranda in gidanki da maranda yi kenan Ga shi ya sama ke magana. ni ma na sa ba Kuma kake ji wata magana kuma. to idan mun faɗa da bakin da kuma gara buhu nawa za a kawo mun ka san ni fa mace da gara ni kace Abincin shi sati ɗaya. to Ya ce ya faɗi zai wai Allah ya aure ni Cewa wani aure mun da. shayi zai aure sanci abincin ka da sati dai na dai ba ba auren sati daya ba hello alaikum salam in ci kun haye zari ai ba auren sati daya amarya ya gari wallahi ko ai lafiya lauya gida Akin dai. Sun sha bude. wallahi ko a haye zari sai dai kin san ba hanzi ba hatsi ke ne hatsari hanzi ba hatsi ki ce hatsari hatsari ne kin tanadi gara kin san ni dan iska ne wajen cin gara dan iska ne ni akwai cin gara dan iska ne ni akwai karɓar gara ko a lahira ina kusa da gara a'a ni ba ruwana ta zama dimfari ma in dai da gara ka je ka sai da bishiyar mangwaron ka ta kauye ta zama dimfari ma in dai da gara ni gara ce ni muradi na gara wallahi in ba gara wallahi in ba ki da gara wallahi gwamma ke kina gida to aliyarka kana da gara ka tanadi gara alaji ga wannan dan bulu ga Ali na yi gonu ya fa ina cin ubana wai wani dan iska wai na tara an tara min na ce wahala ce billahi labi har nan ma bana sun daina nuyar billahi labi sabuwar ya karan nan in ka ji an ce sabuwar ya kara sabuwar tsabga kenan za a yi ga sabon duka wannan za a sami wallahi in ka ji an ce happy nuya sabuwar shekara sabon tsabga sabon duka alƙur'an kwanan nan za a karɓi wata tsabgar wallahi wani ne ban shinkafa kwano hudu yar gwamnati na haɗu da kwastan sun yi ɓom na ajiye ta ajiya an gudu da ita wallahi kaga ya kuka nake yanzu wallahi yanzu ma hawaye nake jabe wallahi na haɗu da kwastan illa labi yawwa Wake ba san ka haƙon ruwa bane ba. Wannan zan turo manya zan ta ga manya za ta ga manya amma ta tanadi gara in kika ga manya to ki tabbatar aure fa ya zo kin san kin tanadi gara kuma akwai ka da aiki
to na yafe kar a kaki da gado ke dai ki zo da buhun masara hawa sai wala ki na yafe miki gado na yafe miki gado ki zo da buhun masara kawai in kin zo da higo kin higo da karfi yawwa ka gaya mata na yafe mata gado ban da gado wannan fa da lokacin da yake kafa a kawo wadan jarabaci ne kai Amira ta mun akuya ta san makamata yata ina zuwa ta ce wallahi ba zan baka ba ai Amira gaskiya da ranar nan kin bani wahala wallahi azumi ne na dole ranar nan nayi azumi dore ne wallahi ta ko alahira muna kusa da Amira idan ka ji Amira alheri ce Allah ya san aure ki kika aure na haba ya hakuri dan Allah hakuri ana baki hakuri ba ka san me nake shi ya gane me ya hakuri ana to me nayi ai ba baba auren sati daya auren sati daya ai minus din abincin sati da Allah tuwa nake da Allah ke kuma daga wannan auren sati daya waye gaskiya kana da farin jini wannan dana ga abincin sati daya ma Allah tuba wa Amira an iya amsa waya ya gari Ali a haɓar Allah to alba na tsaye ka wani yanzu mace ta aure ni ma ta aure dan iska na nan zai Allah ya karan nan ba ya kara aure ba ke ya karan saki ce kaji wani ne yake tambaya ta hafi nuya na ce ga nuya na ina cin uwa na ya karan kiristan ma sun daina sallar wallahi kiristan wannan iska ya ce dari na kenan ba zan tafi nuyan nan ba to yi kenan ba ni ita amma aje gidanta da muranda yanzu nan ma na ko murinda kake ni ba ni ita ta ko kuma kina yi ne ni yawa auren sati daya Amina bashi akwai matsala wallahi mama to ke in kin zo zaki auren gidanki da fisi kola in kin san gidanki ba muranda wallahi in na aure ki ma ina cinye gara zan kore ki gidanki da muranda akwai firiji a gidanta ka fara tambayar ta gara buhu nawa za a yi mun yawwa za mu hirya gidanki da maranda in gidanki da maranda yi kenan ga shi ya sama ke magana ni ma na sa ba kuma kake jiya to magana kuma to idan mun faɗa da bakin da kuma gara buhu nawa za a kawo mun ka san ni fa mace da gara ni dace abincin shi sati daya ta ya ce cewa wani aure ne wanda ko ba auren sati daya bake hello alaikum assalam kin ci ko hayi zari ai ba auren sati daya amarya ya gari wallahi ko ai lafiya lauya gida wallahi ko hayi zari sai dai kin san ba hanzi ba hatsi ke ne hatsari hanzi ba hatsi ki ce hatsari hatsari ne kin tanadi gara kin san ni dan iska ne wajen cin gara dan iska ne ni akwai cin gara dan iska ne ni akwai karɓar gara ko alayira ina kusa da gara a'a ni ba ruwana ta zama dimbari ma inda da gara ka je ka sai da bishiyar mangwaron ka ta kauye ta zama dimbari ma inda da gara ni gara ce ni muradi na gara wallahi in ba gara wallahi in ba ki da gara wallahi gwamma ke kina gida to aliyarka kana da gara ka tanadi gara alhaji ga wannan dan bulu ga Ali na yi gonu ya fa ina cin ubana wai wani dan iska wai na tara an tara min na ce wahala ce wallahi labi har nan ma bana sun daina nuyar wallahi labi sabuwar ya karan nan in ka ji an ce sabuwar ya kara sabuwar tsabga kenan za a yi ga sabon duka wannan za a sami wallahi in ka ji an ce happy new year sabuwar shekara sabon tsabga sabon duka alƙur'an kwanan nan za a karɓi wata tsabgar wallahi wani ne ban shinkafa kwano 4 yar gwamnati na haɗu da kwastan sun yi ɓom
na ajiye ta ajiya an gudu da ita wallahi kaga ya kuka nake yanzu ma wallahi yanzu ma hawaye nake jabe wallahi na haɗu da kwastar samu ta wancan na kasa wannan illa labi yawwa wake ba san ka haƙon ruwa bane ba wannan zan turo manya zan ta ga manya za ta ga manya amma ta tanadi gara in kika ga manya to ki tabbatar aure fa ya zo kin san kin tanadi gara kuma akwai kada aiki to na yafe kar a kaki da gado ke dai ki zo da buhun masara hawa sai wala ki na yafe miki gado na yafe miki gado ki zo da buhun masara kawai in kin zo da higo kin shigo da karfi yawwa ka gaya mata na yafe mata gado ban da gado wannan fa da lokacin da yake kafa a kawo